Assalamu alaikum warahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ake gani insha Allah cikin yardar Ubangiji za mu koya yadda ake yin wato ainihin KYC program using the national identity number, wato KYC verification. Da farko za ka buɗe portal ɗin ga yadda yake ta wannan link ɗin da aka turo maka daga group na wato ainihin Inksnation. Ga shi nan yadda ainihin wato portal ɗin yake. Idan ka danna wannan link ɗin zai buɗe ma kamar haka. Ya buɗe, wato ainihin sai ka sa sunanka. Gashi nan mun sa first name, sai kuma second name gashi nan mun saka. Idan suna uku kake amfani da shi sai ka yi space ka ƙara wani, kaga kenan ya zama suna uku. Sai ka sa number waya ka kuma a ƙasa. Gashi nan bottom na ƙasa lambar waya. Sai bottom na ƙasa email. Gashi nan email is optional. Gashi nan email is optional. Step a hankali, babu wani garaje kuma ba wani abun wahala bane da shi. Gashi nan muna koyawa kamar yadda ake gani. Nan gurin ana sa Gmail kenan, Gmail address ɗinka. Gashi nan ƙasa sai ka sa gender kuma sex kenan. Male idan namiji ne, male idan mace ce kuma female. Ga wajen local government nan da Allah a kiyaye a kula wajen local government. Shi wajen local government idan ka saka local government ɗinka a gaba in bracket sai ka saka state ɗinka. In a misali kai ɗan Kumbotsa ne to sai ka sa bracket Kano state. Misali in kai ɗan Kaduna ne sai ka sa local government ɗin Kaduna a gaba sai ka sa Kaduna state. Duk koma wane ne kai, koma wane local government kake kai, koma wane local government kake, idan ka sa sunan local government sai ka sa state a gaba. Wajen wannan service page din nan na sama shine wanda ake biyan 200 in kana da national identity card kenan. Na ƙasa kuma idan baka da national identity card shine zaka biya naira 700. Gashi nan kamar yadda ake gani. Na sama mai 200 in kana da national identity card, na ƙasa kuma in baka da shi sai ka danna wannan yalan gurin shine proceed kenan. Gashi nan yana processing. Gashi nan your information has been captured successful. To make payment immediately please click the button below. Gashi nan sai ka danna make payment. To gashi nan ga confirmation transaction nan, ga komai haka. Gashi nan ga payment code ɗinka nan, ga phone number ka, ga sunanka, ga total amount due, ga payment frequency sai ka danna confirm. Ga tax processing na naira 4 kamar yadda kuka gani. Bayan duk ka gama gashi nan sai ka danna confirm. Sai ka clicking akan confirm. Gashi nan kai clicking akan confirm shine zai kawo ka nan. Wannan na gefen su ne hanyoyin da zaka yi ciki ainihin banki. Zaka iya biya by card, by bank, by transfer. Sai ka sa bankin ka a sama, sai ka sa account number ka gata nan a ƙasa sai ka danna. Nan gurin za su turo maka da code ne ta number ka da ka saka a farko. Idan suka turo maka da code ɗin sai ka ainihin wato saka a nan gurin. Wannan gefen kuma shi zaka iya biya da katin ka na ATM. Gashi nan sun turo code ɗin sai ka sa sai ka danna authorize. Zaka iya biya kuma da bankin ka kamar yadda muke yanzu. Zaka kuma ka iya yin transfer sai ka danna authorize. Gashi nan payment successful. Gashi nan yana processing. Yawwa gashi nan successful. Gashi nan amount pay 204. Wannan wadin shine tax da ake. Wannan abin sai kai screenshot ɗinsa in waya ce da kai, amma mutum da computer ce da mu zamu iya printing ɗinsa. Amma mafi sauki ma shine kai printing ka ajiye saboda gudun kada a ce abubuwan waya sun tafi ko an deleting ko waya da sauransu. Kawai ka je kai printing ka ajiye takardar ka yafi. A kula da wannan payment code din komai gashi nan tunda printing za a yi sai kai kula. Gashi nan zaka iya printing. Gashi nan zaka iya printing ka ajiye kayanka. Za kuma ka iya saving as PDF shi ma ka ajiye kayanka. Gashi nan sai kai saving ka sa sunanka sai ka ajiye kayanka in kana da system kenan, ko kuma kai print out ɗinsa kawai ka ajiye kayanka. Idan waya ce da kai ba ka iya screenshot.
gashi nan wannan shikenan yadda ake wannan payment din, ba wani wahala bane. Mun gode. Ga wanda suke bukata kuma za su iya tuntuɓar mu a lambar waya, za mu sa lambar wayar mu a ƙasa. Mun gode.